الله وبركاته. يوم مسلمين كتبهم تلو كتب جاءكم مجلس أداء من الله سبحانه وتعالى يوم الآيات وتشيني حمكا ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta dan adam da dabbobi ne da hankali saboda ya gane addinin Allah subhanahu wa ta'ala da wannan hankalin da kuma gane abin da ya dace da kansa kar ya zama cewa dabba ma ta fi shafai shi yasa Allah ya ba hankali wata irin kariya wadda babu wani tsari na shari'a ko na doka da ya ba hankali yin wannan kariya kuma ya sanya dokoki na gurɓata hankali waɗannan dokoki ne waɗanda duk mai hankali ba zai yarda ya keta kuma domin ya san abin da zai same shi don haka kudu ba take faɗakar da mu akan cewa a wannan zamani da muke ciki wanda a kowane gari za ka ga ana fama da wasu da ke ayyuka da ta'addanci wanda da takalla za ka ce mai hankali ba zai iya wannan ba garuruwa da dama ana samun irin wannan a waɗannan kwanuka kuma matsakaini a wajen duk abin da zai kawo mana ƙarshen wannan yayan mu tabbatar ba mu koya musu shaye-shaye ba domin wasu cin a gida iyayen su koya musu ta hanyar overdose kai baka sani ba a shekara koya musu in za ka ce sau maka magani ya sau a gabansa za ka ɗauki overdose ka haɓa ka ce kai in baka sha da yawa wani shi ma daga nan ya tashi ya sha da yawa sai yi wata annashuwa daga nan sai ya kai maka har ya zama yanzu wasu magunguna da muke da su musamman na mura sun koma shaye-shaye sun koma da su da giya matsayin su daya kuma sai gashi muna cikin hukunci wanda ba musulunci ya dame shi ba ma'ana muna cikin dokoki wadanda ba a tsara su bisa duka Allah ba su a wajen su har yanzu waɗannan ƙwayoyi da ake sha samari na sha suna fita hayyacinsu da fada da sauransu da betar wai ba su da doka irin ta giya a constitution ba a sa cewa in an kama irin su ga hukuncin da za a yi don haka shi yasa har yanzu abubuwan su da ramuwa ko da an kama mutum sai kaga ba a yi masa irin yadda aka yi wa wani wanda ya sha wiwi ko kuma ya sha giya to amma mun ko da Allah muna da musulunci ya faɗakar da mu akan duk abin da ya jirkita hankali hukuncinsa ɗaya ne iyayen jiran da Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ce duk abin da ya batar wa mutum da hankalinsa ya sa shi maye to giya ne kuma haramun don haka musulunci shi da yake dokokinsa dokoki ne daga mahalicin mutum don haka ya san duk abin da ya kasance da ma wanda zai kasance nan gaba wanda wasu za su iya makale mashi su bata halitta Allah subhanahu wa ta'ala dan wa musulmi da za a ce hankali sai da shi ake to da sai ya zama a duniya ba abin da yake shi tsada to dan menene za mu rubuta shi yan wa musulmi da za a ce dan adam guda ɗaya ya haukace a cikin masallacin nan a daidai yanzu din nan da kowa sai ya gane shi kuma kowa sai ya yi kokarin ya ba shi gudunmuwa to dan me za mu rubuta hankali in kana tafiya akan titi ka kula da lokacin da motoci suka jera kila mota goma a gabanka dukkan su nan masu jan motar nan da za a samu mutum ɗaya hankalinsa ya rabu da shi a daidai wannan lokacin da mota goma da ke bayansa dukkan su kusan sai sun shiga halin iyansu to don me za mu yi wasa da hankali da Allah ya bamu yan uwa musulmi mu kula yawancin masu yin laifuka da dama mutane za su wayi gari sun yi fashi ba su san sun yi ba wani zai wayi gari ya yi kisan kai bai san ya yi ba wani ma ya yi zina da mahaifiyarsa bai san ya yi ba wani babansa ya kashe bai san ya yi ba wani kansa ya kashe bai san ya yi ba wani mota ya tuka ya je kulin kogora ya auka karkashin gada bai san ya yi ba duka saboda ne saboda ya gurɓata hankalinsa kuma wannan ya raba shi da laifi bai raba shi da laifi ba dokan musulunci tana cewa duk mutumin da gangan ya busar da hankalin da Allah ya bashi da gangan to duk abin da ya yi yana da laifin wannan abin da ya yi ko me in kisan kai ya yi yana in sakin matarsa ya yi ta tabbata in zaki ya yi hukuncin na nan in saka ya yi abin yana nan ko mene ne ya yi laifin na nan domin shi ya busar da hankalinsa amma da ba shi ne ya busar da hankalinsa da wani abu ba ya shi ne za a duba a ganin cewa
wanda ya zo ya gitta masa din shi kuma ya aka yi zo ya gitta masa alhali ya san yin hankali kula yan uwa musulmi addinin musulunci manyan abubuwan da yake karewa hankali shi ne na farkon domin da hankalin da ake sanin Allah ake sanin addini da hankalin da ake yin ibada da hankalin da ake tsara duk abin da Allah yake so a sani idan babu shi kuma babu abin da mutum zai ci kar ka dauka cewa wani abu da za ka yi ka kusan da hankalinka dan ka yi abu wai ka ci nasara ne wallahi asara kai wai ka sha kwaya ka yi noma ko ka sha kwaya ka yi wani abin da ba ka ke yi ko ka sha kwaya ka ƙi yin bacci ka tashi tututun mota ko ka yi da sauran duk abubuwa da za ka yi wallahi ba cin nasara ne ba a'a ka lalata mafi tsada abin da Allah ya baka sannan kuma a lokacin da ka dawo hayyacin ka baka san a cikin mayar da kai na awa daya ko awa biyu ko uku ko yini daya baka san mutum nawa kai mata hali ba mutum nawa ka bata mai mutum nawa kai mata daidai ba baka sani ba don haka a lahira za ka yi wa za ka waye da yi masu nuna haƙƙi da yawa wanda ba su samu ba yawanci wanda shi ne abin da zai samu mashayi wanda a lahira kuma in kawai gari ga waɗanda ka ci ma mutunci ka ci zama mutunci ka ci mutuncinsu wallahi a lahira ba sa yacewa a nan duniya ne ake yawo to kai baka san wanda ka yi wa balle haka ne bai yace ba don haka shi kana cikin matsala muna fata Allah subhanahu wataala ya tsere da mu ya tsere da iyalanmu kuma mu tashi da dukkan wajen tarbiyyar ƴaƴanmu akan tabbatar da su akan abin da Allah subhanahu wataala yake so wanda kuma baya yiwuwa sai da hankali shi yasa in an rasa hankali duk wata ibada aka ce to kamar ta tafi domin za ka iya zuwa kana tunanin kana addu'a ne ga Allah kana tunanin kana ambaton Allah kana tunanin kana zikirin Allah ne a halin dakin Allah kake wasa yasa kafin a haramta giya sai da aka fara hana yin sallah idan an sha giya Allah madaukaki ya ce la taqrabu salata wa antum tuqa hatta ta'lamu ma taqulun kar ku kusanci sallah kuna maye sai kun san me kuke cewa sannan ku sallah idan ya zama aikin ibada ma da Allah ya saka aikin ibada na wajibi aikin ibada da yake dole a musulunci Allah ya ce yanzu bari ban su saboda baka cikin hayyacinka to ina ce ga sauran ayyuka waɗanda kake tunanin ba za ka iya yin su ba sai ka batar da hankalinka wani abun mamaki kuma yawanci yanzu mata a cikin gidaje ma suna shaye-shaye sai ka rasa menene ya sanya su wannan shaye-shaye mace za ta yi shaye-shaye a cikin gidan mijinta ta rasa inda take ta rasa inda hankalin ta yake ta yi abin da ta ga dama wata har ta fito kofar gidan mijinta wata har ta kama titi tana tafiya tana yawo wata ta tsara ba don komai ba shaye-shaye baka san kuma ta ina kuka koyi shaye-shaye ba don haka dole mu kula mun ce mu kula da waɗanda Allah ya ba mu tambayoyi su akan wannan mu kula da matan mu domin akwai waɗanda su inda su kware su ne su shiga gidan mace ya wuta mata da gidan mijinta su shiga gidan mace su lalata mata halitta da gini su shiga gidan mace su koya mata miyan mutum dole yadda Allah ya haɗa ka da mata ka san cewa ka fi ta hankali ka fi ta natsuwa ya kamata ka fi ta sanin sabon Allah ya kamata ka fi ta bin addinin Allah ya kamata kai ne mai mata sanki ya kamata kai ne mai kula da al'amuran saboda haka idan ka kiyaye mata kai ma sai Allah ya kiyaye ka amma in kai mata ruwan sa kai na kashi sai ta lalace ta bata ƴaƴanka baka sani ba sannan kuma kai ma ta bata ba wai matan aure a cikin gida kadai ba har ƴan mata su ma wasu suna koyo ne a makarantu sai zama a cikin makarantu da suke kwanan da muke ji a wata secondary ce a Kaduna amma ɗan mata suke shashe kuma jiya ce ma ba godin ba amma wata da take faɗar matar wani abokin da take faɗa tana zuwa makarantar yadda ta shiga makarantar tana banko shiga daga wasu yan mata suna ta watan gajiriya suna zage-zage suna faɗar abin da suka ga dama suna soju sun yi tambaya lafiya aka ce ai sun sha ne wani irin sha ai sun fita ya su iyayen ba wanda daga cikin su iyayen su suka san suna shaye-shaye sai sun zo makaranta sai su yi shaye-shaye su faɗa abin da suka ga dama su kuma yi abin da suka ga dama don haka kalubalen idan muka bari duniyar mu ta lalace idan muka bari halin da muke ciki a wannan kasar ya lalata mana zuriyar mu to Allah ne tambaye mu gobe ba الحمد لله الذي ميز الإنسان بالعقل عن سائر الحيوان أشهد أن لا إله إلا الله وحده هدانا بالقرآن
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمود الأخلاق والريحان، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، اعلموا أيها المسلمون أن أشرف ما يملكه الإنسان العقل، وإن العقل الصحيح في الجسم السليم، فبالعقل يهتدي الإنسان إلى شريعة خالقه. لذلك أعطى الإسلام العقل صيانة وحماية عظيمة حتى لا يفسد. قال تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فالذي خمر عقله أيها المسلمون يولد نفسه المهالك، ويهلك نفسه بدون شعور، ويقع في أرض هذا، يسب هذا ويشتم ذاك، ويقتل هذا ويدمر حياة ذاك. اعلموا أيها المسلمون أن الله تبارك وتعالى جعل الناس عقلاء يوم أن خلقه، فالذي دمر عقله يسأله الله تبارك وتعالى. فحافظ على عقلك وعقل أولادك وعقل أهلك، فإننا في هذا الزمان انتشرت ظاهرة عظيمة، وهي ظاهرة تعاطي المخدرات. وبحكم أننا في حكومة لا تعرف من دين الله شيئا، ولا تحكم بقال الله وقال رسول الله، فإنهم لا حكم للمخدرات عندهم. فإن بعض الأدواء التي نتناولها بكميات عظيمة حتى تكون من المخدرات، فحافظوا على ذلك. فإن كثيرا من الناس لا يبالي بما يرى ولده. إن ولدك يتأسى بك في كل ما تعمله، فإذا تناولت الدواء الزائد فإنه يتأسى بك ويتناوله، فبذلك يفسد عقله. إن الله تبارك وتعالى لا يعرف إلا بالعقل الصحيح، ولا يعبد إلا بالعقل الصحيح، ومعاملاتنا لا تجري إلا بالعقل الصحيح. فحافظوا على عقولكم، فإن الشريعة الإسلامية تحرص على حفظ عقولكم. واستغفروا ربكم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. وبعد، أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى نهى أن يمارس أعظم عبادة إذا كان الممارس لها في سكرة قبل أن تحرم الخمر. يقول المولى جل وعلا: لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. فإذا كان المولى جل وعلا لا يحب منك عبادة هي أعظم العبادات عنده لأنك لست في وعي، فكيف بغيرها من الأعمال؟ فبعض من الناس بحجة أن أمامه عمل شاق
يتناول المخدرات ليمارس عمله بقوة وجدية، فيتناول المخدرات فيعمل بدون شعور. تصوروا أيها الإخوة، إننا في هذا المسجد لو ضاع عقل واحد منا كيف يكون الأمر؟ كلنا سننجذب إليه لنساعده أو نخرجه من المسجد. فهذا العقل أعظم هدية أهدانا الله إياها. وتصوروا إذا كنتم في الشارع 10 سيارات أمامكم فضاع عقل واحد من بين السائقين، كم يهلك من الناس؟ فاحذروا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من المتبعين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تكتب لنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.